Barkanmu da zuwa Captain Sadauki YouTube channel. A yau dai na zo muku da labarin wasu masoya na haƙiƙanin gaske. Duk alamu ya nuna cewa tabbas Mariya da David masoyan gaskiya ne. Hakan yasa wani lokaci zaka ga suna muhawara da juna, ita ta ce ta fi son shi, shi ma ya ce ya fi son ta. Wannan muhawaran yana faruwa tsakaninsu ne ba don komai ba, sai don matuƙar soyayya da suke wa juna a cikin zukatansu. Haka dai suke ta zamantakewa cikin farin ciki da sha'awa ga duk wanda ya san su. Haka dai wata rana suka yanke shawarar yin shagalin bikin murnar zagayowar haihuwar Mariya, ina nufin wato birthday ɗinta, wanda suka je wani teku mai matuƙar kyau da ban sha'awa musamman ga masoya, mai suna Boracay White Beach ta ƙasar Philippines, ƙasar tsibiri ta kudu maso gabashin Asia a yammacin tekun Pacific. Tsibiri ne wanda ya kunshi wasu tsibirai 7,100 da tsibirai da suke kwance kusan mil 500, kilomita 800 daga gabar Vietnam, wanda suna wasa a cikin ruwan. Kwatsam suka yi kicibus da kifi shark, wanda kifin ya yunkuro ya haɗiye David. Ganin kifin, Mariya ta yi yunkuri kusa da masoyinta, sai ta riƙa mai hannu don tsere ma kifin. Kwatsam sai ga wani kifin ya fito a gabanta, wanda kifin ya haɗiye ta taka, shi kuma David ɗayan kifin ya haɗiye ƙafafunsa. Ana cikin haka dai a tsakiyar ruwa, sai ga wannan tsuntsun mai suna berbela. Zuwan sai ke da wuya, sai ya kama hannun David don cetonsa. Shi ma dai haka David ya kama hannun Mariya don cetonta, duk da cewa yana tsaka mai wuya. Haka dai da gumurzu dai berbelan ya iya samu ya taimake su, wanda ya jawo su bakin tekun, wanda tsabagen gajiya sai da shi ma berbelan ya ɗauka mintuna a kwance a bakin tekun. Bayan ɗan wasu mintuna sai ke ce ma David, tabbas kana matuƙar son budurwanka. Duk da cikin raɗaɗin zafi da David yake ciki, sai yake ce ma berbela, ya zama dole ka so mai son ka, domin idan Mariya ta mutu ta banni a raye, to ina tabbatar maka da cewa rayuwana ba zai zama mai amfani a gare ni ba. Jin haka ya matuƙar ba berbela mamaki, wanda ya daɗe a kwance yana mamaki tare da hutawa. Haka kuma ya ga David yana ta ƙoƙarin ceton rayuwar Mariya, duk da cewa har yanzu dai ƙafafuwansa yana cikin bakin kifin. Abin da ya ƙara ɗore ma berbela kai da kuma ba shi mamaki, sai berbelan ya tashi ya ɗauka mabusa ya fara rera waƙa yana cewa, ashe so haka yake, haka yake, haka yake. A tunanina mu tsuntsaye mun fi duk wani halittun duniya iya soyayya. Ashe su ma mutane, a cikinsu akwai wayanda suka fi mu iya soyayya. Na yarda so gaskiya ne, tabbas so ba ƙarya ba ne. David da Mariya masoyan gaskiya ne, so annuri zuciya ne. Wannan shine ƙarshen wannan labarin na masoya, ina nufin wato David da Mariya. Da farko dai ina son ku san wani abu da cewa tabbas so gaskiya ne. Duk da cewa wasu da dama zaka ji suna cewa babu wani so gaskiya, so duk ƙarya ne. Duk masu cewa haka nan su ma ba zan ga laifinsu na faɗin haka ba, sai dai in ce yana iya yiwuwa har yau Allah bai haɗa su da masoyansu ko masoyinsu ko masoyiyarsu na gaskiya ba ne, shi yasa suke faɗin haka. Amma tabbas so gaskiya ne. So wani halitta ne da Ubangiji ya halitta, saboda tabbas so shi ma yana da rai, yana da jini, yana numfashi. Masoyana, ina fatan wannan labarin ya nishaɗantar da ku. Daga naku Sadauki Abubakar, na gode.